wani gida aka zo za a yi aka ce akuya ta kawo sadaki. Na sha maimaita muku maganar nan. Aka ce saurayi da budurwa ne su zo su yi ta taɗi a zaure, kullum a zaure a ce ga abin da suke yi. Ran nan da suka zo taɗin kawai sai ya cire wandon shi sai ya jefa, ashe akuya na kwance a zaure sai ya jefa mata wando. Akuya kawai ta tashi tikis baba na zaune ga akuya ta shigo cikin gida da wando. Akuya da wando? To lalle akwai abin da ke faruwa. Aka tare akuya aka kama ta aka ɗauki wando aka laluba aka samu kuɗi har 100 a cikin wando. Ya ce to shikenan suka gama abin da za su gama aka tashi ina wando, akuya ta kai wando cikin gida babu wando. Aka laluba ya tashi ina wando, aka zo aka ce yan iska ashe dama shegantakar da kuke kenan ga abin da kuke yi. To saboda haka yanzu kana son rufin asiri ka turo iyayenka a zo a yi magana aure, ba wanda za a ba wannan jagwalgwalo yanzu da ka jagwalgwala, kuma sadaki akuya ta kawo, akuya ta kawo wannan sadaki, da haka an riga shi sadaki akuya ta kawo, ba sai ka turo kowa ba akuya ta kawo.